Moses Abdul dan baiwa mai waka. Ku girgiza mana 'yan mata, sai ku rausaya ku taka waka nake ta mata. Mata a dangare ku girgiza mana 'yan mata, ku girgiza mana 'yan mata. Sunan Ubangiji na samu baitina na farko, sannan salatin gatan 'yan ƙarshe da na farko. Hali na sa sama bai da mu wakar jini farko, wakar 'yan mata ce ni yanzu na ɗauko. Ta! Ku girgiza mana 'yan mata, kauna da so da daɗi amma a ganina, balle a ce masoya in sun dace da juna, gaskiya da amana.